Dandola House TV. Jama'ah, assalamu alaikum wa alaikum assalam. Wa alaikum assalam. Wa alaikum assalam. To, a matsayina da honorable na wannan karkara wanda take kasa na da campaign ya tsaya za a fara zabe jimi idan Allah ya kai mu karkara dan malam ku yi hakuri shekaran da ya wuce ban muku komai ba gashi kuma Allah ya kara dawo da ni zabe mai zuwa in Allah ya so ya da jimi za a fara zabe ku daure ku dangwala mun qur'unku domin in cin bagaci in zo a runta muku aiki honorable in ka san me nake so da kai duk wasu karshe da kuke mana ce a za a ce shekara wacce ta wuce a banza a wofi ba mu wani canji ba kun ga canji ba mu na komai ba mu ba da mu gani ba ba mu gani ba yawa sarki yaki shi yasa ai na dawo yanzu me matsalar ku matsalar mu ta farko ita ce matsalar hanya na zuwa ko ba haka bane haka ne haka ne ai mana hanya manajan salamu alaikum kai manajan hanya kana magana da honorable ne ya muke da ke akan aikin dan malam ba ka zo kai aikin nan ba kuma kana shudi na kai ba wani magana hakuri kawai idan ba za ka yi aikin nan ba ka kawo kuɗi na yanzu ga jama'a ma an tara wurin nan ne ma yake mun gulaɗin ki bayan kuma na sa aikin nan ya kake ma haka ne mene shikenan to shikenan an saki yake ne ba ga da shi yanzu ba matsala insha Allah in Allah suna da jibi da an jefa ƙura'a an gane aiki zai fara da an jefa Allah gaba jefa ƙura'a aiki zai fara Allah ku yi hakuri sai kuma me za a kashe mu dai ku yi hakuri sai kuma me na biyu sannan sai matsalar ruwa wai hayan kawai na ba ruwa jama'a na ruwan babu ruwa to ya zanyi dole in kashe ayi salamu alaikum manajan ruwa ya maka da kai akan maganan aikin dan malam kawai dan malam eh mai da kai za ka kawo pipe guda 350 an kawo ba kawo ba ya kuke haka dan Allah ya kuke haka yanzu dai idan aka min duka aka kanya ni laifin waye ku ne fa to idan ba za ka yi wannan aiki ba za mu cire ka a wannan kujerar mu dauko wani mu sa ai kaji sarkin yaki a yanzu ma manaja abin da ya gaya min ya ce duk Allah ya yi hakuri wallahi kayan aiki za a shigo da su yau ko gobe kaga jibi bayan an gama zabe zai fara aiki sai wanne kuma sai matsalar asibiti mu ko karami ne mamana muti asibiti sa'ina inda da kaji ko ba a gaban ka da kudi na ba mama ba na wajen to za a zo a kashe mu dai ya da kai mu haka ga maganar bulu an tara baka ce komai ba eh ya maka da kai na ba kuɗi tun satun tun wasan wata kuɗi da ya wuce kai ma kai gaba ko kuma ka shi shikenan sarki yaki da Allah ya hakuri shi ma ya ce za a ainihin maginin zai taho in ga taho jibi zai fara aiki an gama zaɓe jibin da yamma aiki zai tashi da Allah ya hakuri sai kuma me sai me babban matsalar mu ta ƙarshe ita ce gaba da garin nan babu sabis din kowane neto babu MTN babu gudu babu yaki salat kowane zai ba sabis amma za ka taba yi kiran waya ba kowane guri wannan haka yake gaskiya ne kai da sola kai wayar ko kuwa to ai kai tun da aljanu tun farko yake mun bayani ka ce mun gaba daya babu sabis kai mai sa baka yin bayani ba ka ce mun sabis wannan bulo ma nan mallan ya ome jaki madalla bulo da ka ce kai ka siyo su na mallan ya uni kai ya kace yi dan girman Allah al'umma ku yi mun hakuri to ba dai kuskure ya ba dai ma gaskiya ya mai na rantsi da Allah daga sama har kasa wannan siyasa mun gaji da karece na banza da nofi sai mu cike shekaru a banza a wofi da barka zaban ku ba gara murka murka kanmu ba ya ba siya ne ko a same shi kashi kuma zuwa cutar da kai a zalunce ka
a ce maka gashi gashi sannan kuma kai ba kai saka magana ba ba demokradiya ake ba mutum na da yancin da zai magana ko gaskiya gaskiya al'umma al'umma na yi kuskure amma dan girman Allah ku taimake ni in kai gida ku taimaka min karasa gida shagon bello mai da kafanina nan.